aibo Hasan ka zo kai zabe. A saurara aibo Hasan santur orange na maradi ya ɗauko rabe kabori santur tsanwa na agares rabe kabori ashe ba da garin take ba ku bi a hankali ku bi a hankali tuku a gaida ta kaya ya ce ya gaida mutanen garmi da kewaye Idrisa na gode kalmi zane da kwana kalmi zane da kwana da Idrisa kalin so ya huza ma ya garmi da kwana yadi a gadis daya yadi na wadi ya matike chino wani zama gonda fo me zaku wa me matike chino me zama gonda fo da haune yaushe mutum ga kiran makilai ara ni zani da kwana da haje ya kuma da kwana na ko shi dai kuno bogi ko gorgo ceci ma madalla ta idi da charga aibo Hasan inganda rabe kabori tsakanin aibo Hasan amma sase dan kokowa ko in ce yaron sarkin Katsina Maradi watum ban 3 secondes 3 secondes Abdu na Maradi Alhaji ya mamur Lawali Abdu na Maradi ya zo ya yi zabe ce ka na gidan ruwa daidai na gode da kyauta sakon da kai an kawo shi Alhaji Audu sakon wasa dan gofulo sako ya zo amma mati matasa da wato kishin go wanda ya dacewa ne gare na Hasan Adamu Mosi na dai sayar shi ya kamata ya shigo hiki shigo hiki ne magani to wannan Hasan da muka dawo sako Hasan da muka dawo muka da mati sulai amma a wani ga fatara sonda Alhaji indi na deje ani shaibu na gode deje na do sai aiko gaishe ka na deje na soni ba jam na gode ana sa gama dora ai mati sulai mati fore mati sulai guga mu mati fore wallahi mati ar gujaji kaino na do sama su wannan kanu kaushe ka kaji zoran yanka na do so rikici dai ba shi hana babarin ji yanka sai dai bai iya ya ba dan beci na gode ka ya zane da kwana dan tamati shi na saurare da musa sun mati ce shiga mu furo amandu furendo na ji tana ne ka ya zane da kwana na musa sun na gode
kaji waya ta zo ne bai samu mashiga ba har yanzu mati a gaishe neman yake ya samu ya shiga Hasan Adamu ya zani da kwana dan tana da mutanen kishi iso dan gada ka san daidai a gaishe ka mai arbitra ce Hasan Adamu kai kokowa ba a gwada ma wannan yan mutsuriya da kake yi ba ta hidda ka a gaishe ka iso magadin gada ba a gwada ma kodi ni baka bani baga hannuna etablissement dan tamaske kwamsa rai dubun gaisuwa da fata alheri bani macewa da kai na yi godiya Mati Sulai jarida na kasa ana sa da mahu hankali mati hankali mati saku albitiri me ka bato bidura wallahi mi jarab na goye masu ba mu huta mu hira jarab zani da kwana ina dodeje deje na kan hami jarab na gode masu ba da huta ai ina sa da mu kasati kashedi na biyu wallahi na sa da kasati an baka Hasan Adamu na da kashedi biyu a wurin kokowa in ka sake aka baka na uku sai da kokowa za a yi wannan la victoire de fils a Mati Sule da marasan wa ka samu kashedi guda waya karama mutum da abi ne ko ji waya shi da ne in na dan banzo da kane hidima a gaishe ku ka sake hama jeje na kan hamin ruwa ya zo ana ta ba mu ruwa mu sha jeje na kan hamin ruwa ya zo ana ta ba mu ruwa zan daɗi sai ta da min mu kai sai daɗi tawa saboda sarkin dawo na gode ma jeje na kan hamin ruwa na gode kan hamin mi jalab na gode jeje ya bai ballan bai me da marasan wa an kara maka kashedi sun san da biyu wallahi kasati zatari shi no sa kokowa yan jarida na Hasan Adamu na Agades a écopé de 2 avertissements pour fuite de combat. kan hami duk sun zo waɗanda duka zuwa duk sun zo tawa a wakanin sahabi banki tana nan ta zo kaji rectification tabu technique ta ce kashedi biyu ne aka bashi na rashin kokowa in ka kai magadin isa soni dab kuma ta zo soni banki tana nan ta zo sai godiya ni kai na gode Allah ya kawo masu kawo kwada mu gani mu hira na kwamsar abdulrahman muhammad in ya sake aka bashi na uku sai da kokowa yake a ba Mati kai Kun yi minti hudu na kokowa. na gode sai na ji waya ta zo ma'ajida kaje da babara ba aboki na raja auda na doso To, To, ina ka ta samu yi avertissement uku a bada kai. an kare an ba Mati Sule Guga na Hasan Adamu Maradi ya kashedi kada Hasan an tsaye Adamu da kokowa Mati ya kai na Agades